Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin namu mai suna Ibrahim Tons TV. Ku danna mana alaman subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Mun gode. Yan fashi kar wanda ya motsa, duk wanda ya kuskura ya motsa sai na. What? Hey! Sojoji ne fa. Manyan sojoji ma kuwa. Nan ku dai, ina yinin ku. Ina ganin dai mun yi batan gida, ba wannan gidan aka kwatanta mana ba. Mutumi na wannan ba shine gidan da aka kwatanta mana ba. Mai shuɗin fentin ya ce mana ko kuma mai koren fentin. Kamar dai gida mai koren fenti ya ce mu shiga, kuma sai in ga kamar mai shuɗin fenti ya ce mu shiga. To amma ka kira ogan ka tambaye shi. Ba a gaya wa ɗan yau yau. Sannan ku dai, mun same ku lafiya, to ya ƙoƙari. You don't know. Oga, wane gida kashe mu shiga ne? Mai shuɗin fentin ko kuma mai koren fentin? Mai koren fentin fa kashe mana. A'a ba wata matsala. Muna cikin gidan. Mai koren fentin fa. To shikenan sai ka zo. What? A'a ba wata matsala fa. Kai dai kawai ka zo. Aikin yana kyau To madalla. Kai shauri fa. Allah bai ku kwantar da hankalinku ga oganmu nan zuwa. You don't know why. Yeah! What? Kowa ya kwanta don kai jar uban nan kai yasa rana ta ɓaci. Jangudo Oga, shine ka kirawo ni ko? na kira ka. Dan na zo a kama ni ko? Mana. Me yasa Janguda me nayi maka sakai yadda zaka min kenan? Oga, kai fa ka turo mu. Shine na shegwara na kira ka zo ka gani. Yanzu da na zo uwar me kake so na yi? Kai ne oganmu, kaga dai halin da muke shiki. Ko za ka iya taimakon mu? Na bi taimako da gudu dan iska ɓarawan banza, Allah ya isa tsakanina da kai. Barayi dai, ka ji wani zancen banza. Akwai babban barawo sama da kai, kuma da kai min Allah ya isa aikin gaskiya muke yi. In aikin gaskiya ne ka tafi kasuwa mana ka nemi kuɗi halak ɗinka. Maci amana. Oha dai, yalla bai ga oganmu dan, ga kuma mataimakinsa nan. Ku tafi da su can boka babare ko harbe 'yan iska. To, ni zan koma na bar ku lafiya. In ka kuskura ka ƙara yin motsi sai na tashi kanka. Kneel down.